Maman Faisal, gaskiya Allah ya yi miki baiwa. Ga kyau, ga kuɗi, ga mulki, ga miji yana ta taki, ina ma ni ce. Ba ki da wata matsala, ba ki san wahala ba a rayuwa. Wa ya gaya miki? Kowa da kike gani cikin wadata kike zaton bai da wata matsala? Ba haka ba ne, ai ɗan adam baya rabo da jarabawa. Sau da yawa masu halinmu, da za su gaya miki halin da rayuwarsu take ciki, da kin sha mamaki. Shi fa wani zubin talaka a cikin ni'ima yake, bai sani ba ne. Sau da yawa ya fi wani mai kuɗin kwanciyar hankali. Na san dai wayanki, tuntuni kike bi na in baki labari na, ina kaucewa shine za a yi min wayo. A'a ba haka bane. Wane ni da yi miki wayo? Kawai dai ina son ki daure ki yi abin da ya kamata ne. Me abin da ya kamata? Ki bani labari na rubuta, na gaya wa jama'a su kuma su amfana da abin da yake ciki. Rayuwarki a barkoyi ce, samun irinki, mutane irinki yana da wahala. Abin yana bani mamaki. Mace mai ilimi, mai kyau, mai kuɗi, ki aure a irin wannan ƙauyen. Ki auri wanda ba kowa ba, amma kike zaune da shi cikin kwanciyar hankali. Duk dai naji, insha Allahu zan gaya miki tun daga kan auren mahaifiyata, rayuwarta har ya zuwa rasuwarta, da tawu rayuwar da gwagwarmayar da na sha har ya zuwa yanzu. Mahaifiyata Fadima 'yar ƙasar Senegal ce, mahaifinta Bahaushe ne, babban malamin addinin Musulunci. Attajirin gaske, yana kasuwancinsa a ƙasashen Afirka da dama. Mahaifiyarta Balarabiyar Algeria ce, su biyu suka tsaya a gurin iyayensu. Don ummu wato kakata ta haihu da yawa don sun kai 10, amma ba sa zama, daga Fadima sai dan uwanta Alhaji Umar. Sun tashi cikin tarbiyya, ilimi da kulawa. Allah ya ba wa Fadima kwakwalwa, don tana cikin tsarin mutanen nan da ake kira gifted, wato 'yan baiwa. Duk abin da kai mata sau ɗaya, to ya zauna mata har abada a kai. Tana shekara 7 ta sauke Alƙur'ani, tana shekara 11 ta haddace Alƙur'ani mai girma. Kuma tana firamare aji 4 aka maida ita 6 saboda kwakwalwarta ta wuce sauran 'yan ajin da na samanta. A secondary ma aka dinga mata tsallake-tsallake, shi yasa tana shekara 15 ta yi kandi. Daga nan ta tafi jami'ar Madina, ta yi digirinta akan Quranic Science, kuma tana yin wani digirin online akan Business Administration. Haka ta gama cikin nasara, ta fito da first class. Wannan abu ba karamin farantawa mahaifanta da dan uwanta raye ba. Tun da yayo kwanar gidansa, gabansa yake faduwa. Idan ya tuna matsalar gidan kamar kar ya shiga. Ilai kuwa yana shiga tun kafin ya fakin, ya jiyo zage-zage. Ya fakin ya fita ya dau laptop dinsa, ya shiga cikin gidan. Ko kula su bai ba, ya wucewarsa ɗakinsa. Maryam da Jamila matan Professor Jamil Kamil, mahaifina ke. Jamila ta bi shi tana masifa, wato ka shigo ko kai mata magana kana jin yadda take zagina. Ai Jamila, kima zagin take. Dan me zan muku magana? Tunda ku kun zama kaji, sai ku je ku yi tayi dan Allah kar wadda ta fasa. Au haka ma zaka ce? Tunda nayi da kai ka sake ta kage. To wallahi bazan taba barin ku sha ruwa ba. Ko ta tsiya ko ta arziki sai ta bar min gidana. Prof ya ce, idan na ce baki da hankali, ji haushi. Ke yanzu ban da rashin hankali. Ke zaki sani na sake. Umarnin ki zan bi, har ka ƙara ce min bani da hankali. Na faɗa mara hankali. Ki sani kullum na kalle ki, nakan tuna abubuwa da yawa. Ke ba alheri bace ba a rayuwata. Kin raba ni da mahaifiyata, kin raba ni da 'yan uwata, kin raba ni da mata na guda 2, yanzu kuma kina son ki raba ni da Maryam, wadda kullum take tunatar da ni mahaifiyata, take tunatar da ni nauyin da yake kaina. Wallahi ba zan rabu da ita ba. Sai dai ki abin da zaki. Ki sani darajar 'ya'yanki kike ci. Wallahi gab nake da sakinki. Ki bi a hankali. Yayi shiru, ganin Maryam ta yi sallama ta shigo. Ta aje tiran abincin. Jamila ta juyo ta kalli Maryam ta ce, to Maryam, ki biya bokanki. Yau abban ya ce zai saki. Maryam ta yi murmushi ta ce, ni ba hayaniya na zo ne masa aka ba. Ta dube shi da murmushi, yallaɓai, ka yi haƙuri ka ci abincin. Bai ce komai ba, ya zauna ya ja tiran. Ta zo ta zauna ta zuba mai. Jamila ta yi kwafa ta fice. Cin abincin yake kamar an masa dole. Zuciya a cunkushe. Maryam ta lura da haka. Yanzu wannan halin bai isa ya zame maka jiki ba, ya daina damunka. Ya kamata ka ɗauke hankalinka daga kan rigimar Jamila. Da Allah dakata malama. Rigimar Jamila ko rigimar ku? Sau nawa nake zaunar da ke na nuna miki abin da nake so da abin da bana so, amma ba kya ji sai kin biye mata. Ni ba rigimar ku ce take damuna ba, tarbiyyar 'ya'yana nake ji. Maryam ta ce sanda nayi haƙuri nayi. Sai ka ki ɗaukar matakin da ya kamata. Duk da ina maka uzuri,
yanzu ko wallahi ba zan zauna tana ci min mutunci yadda ta ga dama ina kyale ta. Ita ma kamata yi ka hana ta, ba ni kaɗai ba. Iya haƙurin da zan yi da Jamila na yi. Shikenan ai sai ku mai da gidan yadda kuka ga dama. Idan kun kashe ni da baƙin cikin ku kin ga shikenan kowa ya hu. Domin samun sababbin shirye-shiryenmu, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zaran mun ɗaura shirin za ta sanar da ku.